Aliyu. Waye da bakar dama? Aliyu dan Allah ka bari. Waye da bakar dama? Aliyu kar ka je ka kashe kanka dan girman Allah ka bari kai haƙuri. Dama sai da na gaya miki cewar a kanki babu wanda ba san hukunta. Ni kaina zan iya hukunta kaina. Waye da bakar dama? What? $25,000. Ƙarya kike yi. Ke makaryaciya ce. Kin san waye shi kuma saboda yana da kuɗi zaki rika bin shi. Me ba na baki? Aliyu, amma ka san kuɗi dai ba matsala ta bane ko? Hafa kowa sani kuɗi baya gabana. Tun da nake da kai, na taɓa tambayan kaman wani abu? Kai, Aliyu. Sarki, don Allah ka taimake ni. Ka taimake ni don Allah. Waye? Sarkin waka ne. To sai me? Ka bude. Who are you? Ba za ka bude ba? So fucking what? Ko kai waye? Ba zan bude office din nan ba. Sai sun sanar da ni waye da bagar dama. To bari ka ji. Zaɓi biyu ne da ni. Ko ka bude ko kuma in kira jami'an tsaro. Ni da matata ce babu wanda ya isa shiga tsakaninmu da ita. Is a family issue. Kaga tunda ba za ka bude ba. So I have no choice. Zan kira ma jami'an tsaro yanzu nan kuwa. And so in ka gana maka kira bataliyar sojoji si bombin din office nan ba zan bude shi ba har sai an gaya waye da bagar dama. Wallahi ni ma ban sani. Shugaba ni a shawarce me zai hana mu je mu samu Old Dagos a ba shi hakuri saboda kirin nan a hannunsa take. Kuma kai rayuwarka ta riga ta saba sai da kashe kuɗi. Mu za mu iya rayuwa ko babu mun san yadda za mu bi da rayuwa amma kai ka riga ka saba rayuwar flexing. Kai easy. Kai ka san cewa ba irin rayuwar da ba zan iya ba wallahi duk wani street life kai ka san zan iya ta wace rayuwa ce ba mi a gidan yari ba. A wani abu da zai zo ta mana da hankali ne ba zan iya rayuwa ba ni yanzu kake tunani. Mun yi zaman gidan ɗan da Allah. Ba ni da ko sisi ban da ko sisi amma wallahi na kummace in shekara da in koma gurin mutumin nan in nemi yafiyarsa ko in nemi afuwarsa ko in ce wai a taimaka a buɗe min account ko wani abu. Kai baka da ɗaki ne wai? Wa ni a ba shugaba ai no room. Alƙura a ƙasan gada baka ɗauko ni baka fesa min shanta na farfaɗo na da hayyaci na. Shugaba wai where is your friends abokananka wai na kud da kud. Kai abokai na fa duk sun guje ni ba sa son zuwa kusa da ni. Waɗansu iyayen sun ce su daina zuwa inda nake waɗansu kuma da kansu suka guje ni. To gaskiya shugaba na fahimci the problem me and you is the same. Amma ina ganin shugaba me zai hana ko mu tafi ɗakin jagwado ne. Jagwado kuma? Ma shugaba ka fa taimake shi ba. Ai yanzu ne lokacin da zai ma wallab ya nuna ma ƙauna. Ko ba haka bane amma ni a shawarce shugaba gani nake wallahi gwara mu je mu nemi yafiyar Dagus a dawo a ci gaba da fantama. Kin Allah me yake damun ka ne da Allah? Ya haka ne wai. In ka kare min magana mu koma mu je mu ba dadi hakuri wallahi ni da kai ne zan sumar da kai a gurin nan. Mai gida sumarwa kuma gaskiya ba a nan ba. Ku gaya min inda zan sauke ku koyi dan Allah na gaji da tsayi wannan. Kaga mu je dan nagari sports center na san ba zai wuce wajen yana ce yana buga sa. Mu je to. Ha. Waye? Eze ne. Me ya ga gidanmu? Ka bude mana shikenan dan uwa ba zai zo ya ga dan uwansa ba. Kai ba dan uwana ba ne ba. Da kai dan uwana ne ba ka yadda da baki da kai a renan hankali kai ka bi wannan mutum ba dalla wure gidanku. Ta ina ka zama dan uwana. Kana dan uwana za ka bi wani. Ya kai. Ni da shugaba ne. Na zo mu dan yi magana.